أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sallah ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Hasali ma ita ce ake kiranta ginshiki na addini. Wanda ya tsaye da ita ta tsaya da kyau ya tsaye da addini, wanda ya rusa ta ya rusa addinin shi. Kiyaye ta kiyaye addini ne, koyanta koyan addini ne, iya ta iya addini ne, domin ita ce asali. Allah madaukakin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mataki na biyu shine magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yayi da kuma yadda ya ce ayi. Sallar asubahi yanzu galibi zaka ga mutane suna yin ta ne da daddare, wanda kuma ita sallar asuba ba sallah ce ta dare ba, a'a sallah ce ta fitudowar alfijir. Fa awwal waqtuha al-insida'ul fajri al-mu'tarid bid-diya'i fi aqsa al-mashriqi zahiban min al-qiblati ila dubur al-qiblati hatta yartafi'a fa ya ummal ufuqa wa akhirul waqti al-isfirar al-baygun allazi idza sallama minha bada sahibu shamsi hajibu shamsi wa ma baina hazaini waqtun wasi'un wa abdalu zalika awwaluhu. Haka malam ya faɗa a cikin littafi. To kaga ashe abinda malam ke magana a nan gurin abubuwa ne guda biyu. Ita sallar asubahi yadda ake gabatar da ita shine farkon lokacinta daga hudowar alfijir. Shi ya alfijir yake shine wannan mai haske wanda yake haskaka ƙarshen gabas. Za a gan shi ya fito ta alƙibla, bayan alƙibla za a gan shi ya yi haske har sai ya ɗago ya game sansanin sama gabaki ɗayanta. Shine alfijir kenan. Shine alfijir kenan ko wato wannan shine ake kira alfijir. Ƙarshen lokacinta kuma shine ko na muktari shine wanda har ya wayi gari kafin hudowar rana, wanda da zarar mai sallah ya yi sallama daga asubahi sai gefen sallamarsa ya ga haske gaba ɗaya na rana ya bayyana a inda yake tsakanin waɗannan lokututtuka guda biyu. Wato shine hudowar alfijir da wayewar gari, lokaci ne mai yawa. Amma an ce wa awwalu waqtuha shine abdal, lokacin da alfijir ɗin ya keto. To kaga anan ashe idan ka kalli wannan karatun, ita sallar asubahi malam mai sauraro ba sallah ba ce ta dare, sallah ce ta asubahi daga hudowar alfijir. Sannan kuma in koda ka tafi wasu ƙasashe wanda suka shafi kaman ƙasashen larabawa, duk da lokacinmu ba lokaci ba ne iri ɗaya da lokacinsu, amma mafi yawanci za ka kalli yadda suke tafiya a kan lokututtukan nasu da daidai fitowar alfijir ɗinsu da daidai lokacin da za su kira sallah, kai kanka lokacin da za a idar da sallan sha sai ka ga gari ya waye gabaki ɗaya. To amma mafi yawanci a nan za a yi sallar asubahin da daddare, bayan an idar da sallar har sai ka ga mutum ya dawo gida ma daga masallaci cikin dare, wanda kuma ita sallar ba sallar dare ba ce, a sallah ce ta asubahi, ba sallar safiya ba, sallah ce ta asubahi. Da fatan mai sauraro Allah ya taimake mu. Addini ba da ra'ayi ake bin yinsa ba, ana yinsa ne yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi.
za mu ɗora akan bayani zuwa nan gaba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Da fatan Allah ya taimake mu. Wannan darasi ne na 14 akan sallah.